Idan har ka san ba za ka iya da consistency ba, kar ma ka fara content creation saboda ba lallai burin ka ya cika ba. Consistency shine juriya da kuma ɗorewa kana yin aikin da ka ɗauko kanka ba tare da gajiyawa ko sanyin jiki ba. Yin aiki da yawa ba dole bane ba. A madadin haka, ka ɗaukar wa kanka abin da za ka iya mai sauƙi wanda ka san za ka iya jurewa, za kuma ka iya ɗorewa ka tabbata kana yin sa. Da a ce yau za ka zo ka yi bidiyo guda 20, sai ka kwana 10 ba ka ƙara yi ba, sai ka ƙara dawowa ka ƙara yin wasu guda 20, ka kwana 8 ba ka ƙara yi ba. Da kai wannan wanda ya zo ya yi bidiyo guda ɗaya kullum, naka ya fi yawa amma sai ya fi ka samun karɓuwa. Saboda me? Saboda ya riƙe consistency. Ka ɗauki aiki mai sauƙi, ka ɗauki abin da za ka iya, ka fara, amma in ka fara kada ka tsaya, ka ci gaba da yi kawai za ka samu nasara. Idan ka ji daɗin wannan shawarar da wannan bidiyon, ka mana liking sannan ka mana sharing domin saƙon mu ya je zuwa ga mutane masu yawa.